الرحيم. مالن عبد القادر سليمان كولاي شيني زي جا مانا بكي a yayin da Sheikh Malam Lawal Suleiman Kulayi zai mana fassara daga masallacin Ladan Wafa. Malam bismillah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. Wa ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ita aye tana bugun bangare biyu. Idan ka sa ta'un afala tarauna kuna ana nihin ku mu'minai saban da kuke ma Allah ba ku gani Allah yana jarraba ku kaga in mun maido ta din to sai mu dawo kan mu kenan ko eh ba mu gani irin shekara ko shekara da abinda Allah yake jarraba mu nan wannan jarrabawai shi Allah jarrabawar da yake mu bayi ba yana jarraba su bane dan kawai jarraba ko tana anhwana shi ko ya ji dadi kai ne in kai ma dan mutun dan uwanka abu sai ka rika jin dadi ko Allah bai sanye ta jarraba mu da masibu iri-iri. A'a, yana jarrabawa ne dan ita kanta jarrabawa ta zama aya. Saboda haka jarrabawa ta zama aya. Kamar yanzu halin da muke ciki, akwai buƙatuwar duk inda mumini yake koma ya ji tsoron Allah. Ya koma ya ji tsoron Allah. Ita jarrabawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala dukkan nassi ya tabbatar mamu cewa duk abin da muka gani na alkhairi to daga Allah ne. Na wani alkhairi kuma to kada muqaddara shi mu ta'allaka shi ga ubangiji a'a mu dauka laihinmu ne da yawa aya za ta zo ta yi magana Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin ko fa bima kasabat aydikum abinda ya same ku na musiba daga abinda hannuwanku ta tsiruranta sai manzo Allah ya gaya mana hadisi kuma ya ce man wajada khairan falyahmidillah wa man wajada ghayra zalika falayalumanna illa nafsahu duk wanda ya samu wani alkhairi kai zargi kowa sai kanshi to ashe kaga wayannan abubuwan daga hannuwan mu ne na farko bayan addu'a to kuma kowa yayi karatun ta natsu nan in aka ce kowa duk inda mumini yake manyan mu masu jagoranci na al'umma su ji tsoron Allah su jagoranci al'umma da adalci su jagoranci al'umma da adalci kada su jagoranci al'umma da zalunci kar su jagoranci al'umma da ha'inci kar su jagori al'umma da ƙarya kar su jagoranci al'umma da saba alƙawali kada su jagoranci al'umma da cin amana waɗannan bala'o'i ne waɗanda in shugaba ya zo masu ya zama yana yin su to lalle kan za a jarrabi wannan al'ummai masiba ce ga shugabanci a ce shugaba na ƙarya a ce shugaba ya ci amana a ce shugaba ya saba alƙawali bayan kuma duk wani wanda za a aza inda babban masiba take sai ya zo yayi rantsuwa koda constitutionally ka rantse to shi Allah yana amfani da mi mutane suka fahimta sadda kake rantsuwai talakawa na kallon rantsuwa kake tsakaninka da Allah zaka tahiyar da gaskiya to amma yau ya ake eh irin jagorancin in ne ake tunani na bayan Allah wanda suka takaita ga abinda Allah ya ba su kawai koko suna ibar dukiyoyin al'umma koko yanzu da zaka samu shugaba motar kai ce fanan gidansa kawai tana iya lashe abinda talaka zai ci dari eh motar kai ce fane kawai da sauran wasu abubuwa wanda zaka ga bayin Allah da suka gabata tun daga sayyidina Umar eh Umar bin Abdul Aziz wanda yana raba matalakawa lemu cikin dukiya ta baitul mali dan sai ya hito daga cikin gida ya dauki guda ya dankara da gudu ya uban ya bi shi halifa na duniya ya bi shi da gudu har gaban uwashi yace wannan buhunna da aka kawo salka-salka na lemu dan ya dauko wannan inji mace fa kenan uban yace ke zaki tsaya man gobe gaban Allah ya anso lemun turare aka sawo na baitul mali ana raba matalakawa inda ya diddiga matar shi ta sa tuhahin ta tagoge sai da ya sa ruwa ya daura wurin da tuhayin ya matse ya maida cikin sauran turaren yace ba ke zaki tsaya man gobe ga Allah ba to irin waɗannan ana jin su sai a ga cewa yanzu kurin watan da ake da baitul malin al'umma wanda in dan adam ya sa ido abinda dubba haƙin ka ba zai zame ma kaya gobe kiyama shi yasa manzo Allah yace talaka sai ya shiga aljanna da ainihin tsawon shekara 500 sannan mai hali ya shiga yo ai yana murgina da kaya ya da kasan nan aikin haji ne ku dawo aikin haji
wannan sai ya sawo ɗan kaya kaɗan ko ya riko leather bag ce ya riko kai kuma baccin awan da gwamnati ta bada kai cargo da Allah wane ne wanda aka zo shiga jirgi dan dana zai wuce da tahiyan ma wannan ya kama murgine murgine ko to haka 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 lahiran ma saboda haka mu yi kokari mu tabbatar duk abin da yake shigowa min halalin wanda yake hita min halalin kun ga akwai hadari to yau yau duniya al'amura sun tayi sun canza kudi na shugabanci na al'umma cin su ya zama ihsani sunan shi ko an kai wani inda yake samu yana iba ya san ba duke shi bace ba duke shi bace ba halaliya shi bace amma shedan ya shiga ya goge zuciya ya daskare ba kaman siyasa siyasa ta lalata al'amura da yawa eh ta lalata abubuwa da dama zaka ga asara kurin ake in ka kalli siyasa ka kalli musulunci sai ga asara cin amana na ciki ƙarya na ciki saba alƙawali kai irin wannan ma ita ce siyasa yayi ka iya mutane ka riga tsara mutane kana musu ƙarya ita ne siyasa ko a Najeriya amma in ka tafi kasashen waje Bature ba imani amma yana tsoro sun tsatsara dukiyar su in Bature yayi abin da ake yi Najeriya wani ya gama hawa shugabanci shi da kanshi za a bashi ya ce a yayi abin kunya yayi magana yayi ƙarya amma kuma ga ya ba imani shi yasa Allah ya ce allazina amanu wa amilus salihati ba imanin ba ina aikin nagari ka yi imani amma ba aiki nagari shi ku su ko turawan ba imanin amma sai tsare gaskiya sai tsare gaskiya Allah ya ƙara tsare mu to saboda haka sai mun dawo mun karatun ta natsu haka nan talakawa a dawo a ji tsoron Allah a dawo a ji tsoron Allah talakawa babban matsalar talaka hasada hasada giba cin mutunci cin huska eh saka cin huska ainihin shugabanka wanda baka da tabbas to inda duk zamu nutse kila waqala tayi yawa kila waqala zaka iske mutun ya hau bisa labari har da rantsuwa wallahi bai san yadda akai ba da za a je kila a karanta mai wanda din nan shugaban nan da yake kutsa ko dan uwan su talaka sai iske ba haka bane abun ga hasada talaka ne za ya ga dan uwan shi jiya suka ci garin kwaki tare yau ya hi karhin garin kwaki wai sai ka ji ya ce mai a wane ku ci nan mu ci can yaushe ba kan shi kaga hasada ta shigo kenan to in baka sannu ba inda hasada ce nan yadda baka ci din nan ba in baka sannu ba can baka cin to kaga haka ake ko nau'i ne na hasada da kaji wani ya buga irin wannan mafi yawanci da ka iske hasada ce har ya ji zahi a'a in kai mai hasada lokacin da kake ma wani hasada da Allah fa kake kana cewa dan me zai aza ni'ima ai ba nan ya kamata ya sa ta ba nan wajen ka ya kamata ya kawo Allah kake ci gyara mai hasada yana cin gyaran ubangiji dan me zaka kawo ni'ima ka ba wa ne ai ne ya kamata ka ba to daga nan sai kaga abubuwa sun tashi na tsahe tsahe da tsabbace tsabbace ya halakar da wani'in a hada kai da shi a kashe wani'in ai wani'in duka Allah ya sauka saboda haka irin waɗannan abubuwan kamar yadda ubangiji yake ya umarce mu mu hada da addu'a sai ga mun fita daga cikin waɗannan kangi to Allah addu'an nan da ita muke tai Allah babu abin da ya gagare ka eh biya dukal khairu kullu Allah ka kwararo mana alkhairi ka raba mu da musiba eh Allah ka raba mu da musiba da inta take Allah ba dan halmu ba ba mu iya yin abin da za ya zama ainihin muqabila daidai da irin rahamar da kake mana Allah mu ajizai ne gajiyayyu ne Allah mu bayinka ne masu biyayya gare ka Allah dan rahamar ka da ta lullube komi tafi komi yawa to Allah ka lullubo mana ita Allah ka raba mu da musibar da muke ciki kai mana maganin abin da yake damu mu duk abin da ya wuyata gare mu Allah ka sauke mana shi alhamdulillah kun saurari karatun tafsirin alqur'ani mai girma daga masallacin ladan wafa wanda wani bawan Allah ya dauki nauyin ka muku Allah ya saka masa da alkhairi sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu yanzu kan a madadin malam Lawal Suleiman Kurayi da ya mana fassara da mai ja masa baki malam Abdul Qadir Suleiman Kurayi a madadin bawan Allah da ya dauki nauyin ka muku wannan shiri Allah ya saka masa da alkhairi da kuma gidan Radio Nigeria Company FM Katsina dake kawo muku shirin ni ne naku kamar kullun Bello Usman Rawayo ke mana fatan